labbaika rasulallah jabama rasulallah lale lale rasulallah labbaika rasulallah jabama rasulallah lale lale rasulallah farko zana sa Allah wajen begin rasulallah Allah kai nake roƙo gunka na zo da dan koko ka amsa min bukatata in samu kai sako manzo rasulallah annabi da sallallah labbaika rasulallah jabama rasulallah lale lale rasulallah ya Allah ka min hikima in ta yabon rasulallah don shi ne bukatata in ta yabon sa sallallah mai matsayin da babu irinsa sayyidina rasulallah labbaika rasulallah jabama rasulallah ya Allah ka min afuwa laifi na ka yafe shi na yi riko da mun sheto wanda kai kamar irin sama shi ne dai rasulallah annabi da sallallah ganda ne je cikin kabari na kai ne zaka zo manzo in ka zo mu dan zauna da kai rasulallah shi ne dai bukatata sayyidina rasulallah labbaika rasulallah jabama rasulallah lale lale rasulallah mai tammat bihamdillah zan huta gun yabon manzo ni ne dai Abu Sufyan nake gaishe ka sallallah ya Allah ka kara min sun manzo rasulallah sun manzo rasulallah saurari wannan kasida ne daga bakin dan uwanku Abu Sufyan SK Sokani jihar Taraba. Don neman ƙarin bayani kwa iya tuntuba ta akan wannan namba 08084422210. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu